daidai nake fita ne. gaskiya yau rana ce mai cike da farin ciki na ganin damar da girman gwamna ya bamu na aiwatar da wannan asibiti na kasuwanci wanda kamar wasa kuka zo na muka kaddamar da asibiti na tare da ku wata biyu ya ke nan ko alhamdulillah sai ga shi an samu ci gaba mai ma'ana da har an kai wa da asibitin nan ya tasiri da akalla yanzu daga fara shi za a kuma a cikin wannan akwai mutum 1,600 da wani abu da shi da kwamitar kazantar da ya gani wannan abubuwa da aka yi ya buge da juna gwamna kuma ya yaba da kokari da ake yi saboda aka yi ne to ya za a yi yanzu da ake ciki kuma me za a yi da wannan rajistar da ake yi sai muka nuna masa da yawan wanda likita ya gani masu larurori ne da su wuce wasu a basu ɗan panadol su tafi wasu kuma wanda za a ɗan rike su ne a asibitin sati ɗaya sati biyu ma'ana shi ne za ka ba su shawara su je su dawo su gwada su ne abubuwan su wasu kuma masu zuwa isolation gaba ɗaya su ne wanda su matsalar su ta irin cbn ne kuɗi suke nema rance ba tallafi na gwamnati ba su ne masu ƙananan masana'antu da masu sana'o'i manya haka da suka ci gaba masu kiwon kaji da sauransu to wa'annan abubuwa sai muka fahimci ba za ka iya samun su ba sai kana da account sai kana da bibiyan sai kana da katukan ɗan ƙasa da wasu sharuɗoɗi da gwamnatin tarayya take gindayawa to wannan abu sai gwamna ya ce to idan yanzu ya fahimci cewa yanayin wannan harkar covid-19 ɗin ya saka idan aka je banki in ba ya sa'a ba cikin mutum 10 da za su je da wahala mutum 2 ko 3 su samu su nasarar yin rajistar banki duk da an sauƙaƙa wa mutane za su iya yi da kansu to amma wayewar mutanenmu da ci gabanmu bai kai mutanenmu su yi wannan batun da abubuwan nan za ka yi da kanka ina buƙatar harkar yanar gizo waya mai intanet da sauransu sai gwamna ya ce to ai tun da har an sauƙaƙa wa mutane wurin shigar musu da neman rancen banki muna da wannan asibiti na kasuwanci yana ƙoƙarin yin wannan bai zai sa ba za mu je mu samu banki a tattauna da shi so muka zauna a management level da dr muktar da talon da daraktocin ma'aikatarmu muka ga cewa to ya za a yi da shi babban advisor na sme dr alhaji sahabu bamu muka tattauna cewa to me ya kamata yi a ji a samu banki alhamdulillah muna da kyakkyawan alaka da first bank muka je muka same su muka ci to a matsayin su na wanda suke tare da mu a kano tallafi za su ba mu kuma irin gudunmuwa za su yi mutanenmu wurin sauƙaƙa musu wurin buɗe account suka ce mana ya muke so muka ce maimakon mutanenmu su je su zo mana suka ce to za mu samar musu da waje kuma za mu samar musu da hasken wutar lantarki saboda da abubuwan da za su yi amfani da sauransu muka ce duk sharaɗin da suka sa za mu iya to mu kuma mai sharaɗin muka ce ba masu a kaɗe ko kobo a hannun kowa suka ce sun yarda da wannan sharaɗin amma in an yi buɗe wa mutum za su yi ƙoƙari ya saka naira 250 a kan ɗinsa amma kuɗinsa ne ba nasu ba kuma za su caje shi ina jin naira 1,000 ne ko na atm card da zai amfani da shi kaga wannan ba su son karba ba kai mai account din kai ne kai za ka amfani kayanka daga baya zai iya sa kudinsa ba sai an samu kudi ba duk wanda aka buɗe yanzu ya ba mu gaban da an Allah da ko jiha ce za ta yi tallafi maimakon a bani kudin mutane je in ba wanda nake so in hana wanda ba na so to duk wanda za mu kai listin da za mu kai mai girma gwamna na magana ya tallafa musu kamar yadda ya alkawari ya ce duk wanda ya zo wannan business clinic har da kamtar ya gaishe ya tattauna da shi
irin kamar wannan 1,600 da na gaya maka, to duk empowerment da za a yi, tallafi da za a yi na jiha zai rinka ɗiba a cikin wa'annan yana musu tallafi. To kaga hikimar a nan yanzu Allah ya taimake mu yanzu duk wanda bai girma gwamna zai wannan tallafin akwai information ɗin kowa a ciki, shine kamar yadda ka gani in ka je ofis wajena za ga akwai nan ne kamar registry da za ka rufe rajistar sunanka da komai. Daga baya kuma za a kirawo ka sai ka zo kuma shi ma Dr. Muktar ya ganka, shi ma yana da nasu shafin. To a cikin shafin nasa a ƙarshen ƙa'idojin da yake cikawa shine na yau da ake duk wanda aka zo da shi za a zo a shigar da lambar wayarka, a lambar account ɗinka, sunan banki da kuma bibiyan lambar da kuma lambar voters card ɗinka. Kaga wannan shine cikin requirement ɗin. Muna da kolum kusan 4 ko 5. To daga cikin 15 na 3 daga ciki su ne yau ake tabbatarwa na maganar rajistar bankin da aka. Kuma kamar yadda ka gani alhamdulillah ya fara cikin nasara, domin akalla cikin wannan mutum 1,600 su muka ba da emphasis mu gayyato. To kaga yanzu akalla mu gayyaci mutum ya kai kusan mu da muka ce mutum 50 da kusan mutum 100 sun zo. Kuma kaga yanzu gashi an fara yanzu zuwa yanzu aka yi na take off nan ma na ga a kusan kan mutum 16 aka fara da su. To kaga su yadda suka tsara suna so a kulle mu su kokari su mutum 50. Don suka yi mutum 50 cikin lokaci ƙanƙani za a wannan. Kuma dakatar da asibitin kasuwanci da muka yi na kira wurin registration ɗin nan za mu yi kokari mu dawo da shi ranar nan. Amma waɗanda suka riga muka yi wa rajistar mutum 10,000 dalilin so muke kar mu tara abin da ba za mu iya aiwatarwa ba. Shi sa muka tsaye da wannan registration a yanzu. Za ga mun lika a kofar ofis cewa a dakatar saboda mu samu wannan 10,000 da muke da su a ƙasa, mu kokari likita ya rinka ganin su, tunda kullum yakan ga kamar mutum 200-300 yana kokarin ganin wannan. In Allah ya taimake suka gama ganin su daga bangaren sa, za mu ta ƙara su nan ana ragewa, nan kuma sannan sai mu buɗe kuma sababbin registration. Wannan tallafin da ya kai kala. Yes, duk wannan abubuwan kyauta ne. Gwamna ya ce shi dama ya kirkiri wannan waje ne namu saboda ya taimaka al'umma jihar. Kuma in za ka yi dalili ka san yadda tsarin na rayuwa musamman lokacin siyasa, yau da naira ɗaya ke karɓa a nan da yanzu labari ya baje kowa. Da ina tabbatar maka akwai na samu labarin an ce akwai sun samu kundin nan sun shiga ko shekane ne suna karɓar naira 200. Na ce a je a binciko a kamo. To wanda aka kamo din sai na ga tun da ya riga ya amsa kuskurensa ba mu buƙatar sai mun matsa da bincike, sai muka mar uzuri afuwa muka kyale shi da zumman kar irin wannan abin ya kuma faruwa. Kira na ga al'umman jihar Kano su kokari su taya mu da addu'a, su taya mai girma gwamna da addu'a, a cire maganar siyasa, a dawo magana ta reality. Gwamna yanzu ya zama uban kowa, because duk lokacin da Allah ya baka iko ka ci zaɓe, to ka tashi daga matsayin mutumin da ke da ɓangare ɗaya, gaba ɗaya da wanda ya yi ka da wanda bai yi ka ba ma ya zama naka, domin Allah ya ba damƙara gamar kiwon kowa a hannunsa, kuma gobe Allah zai tambaye shi ya tafi da mutanen Kano. Saboda haka kaga babu mazancen ɗan APC ya masu nan da jami'a dankali da suna ta yi ba. To duk wayannan kaga ba tunanin wannan, duk wanda zai yi wa nasa ne. Saboda haka kuma abubuwa mu alhamdulillah su ba ma karɓar kuka ko kuma ba karɓar kuka ba zai. Kuma yanzu na so maka albishir cikin mutum 1,600 nan da aka gani akwai mace 518 da aka ware ba tare da masu san mun ɗauki sunayensu ba, muka mai girma gwamna zai musu tallafi. Akwai mace 170 da wani abu da ko uku ne da muka ɗauka su ma muka kai a musu tallafin. Mun gano a irin zuwan da suke yi matsalar su ɗan ƙanƙanwa ce, ita ce ɗaya nake ce maka matsalar su masu shan panadol kenan. To su wannan sana'ar dafa abinci suke yi.
masu nauyin irin abincin nan da aka ɗora wa yara su talla da sauransu da irin cikin unguwanni to mu identifying a irin wayanda suka zo a cikin 2019 tunda kaga da excel muke amfani excel kuma duk wanda ya san yadda tsarin excel yake idan ka tara masa labarai ka zo ka ce kana so ya rairaye maka masu irin ɗabi'u iri ɗaya yan unguwa iri ɗaya to zai yi maka cikin minti 5 cikin minti 1 mako biyu zai maka ya baka to mun samu a nan muka gano irin wannan masu larurar dafa abinci gwamna zai ba su tallafin kayayyakin dafa abinci ba kuɗi ba kayayyakin sana'ar da za su je su muke sa rai Allah da zai musu kuma nan ba da daɗewa ba haka su ma wannan 500 ɗin da wani abu da na gaya ma su ma ce mana ya a dubo a rairaye a ga su waye masu ƙananan damuwa irin masu sana'ar kosai masu sana'ar awara da sauransu kaga duk mai sana'ar kosai da awara in ka bayar ta 10,000 kacal ka taimaka mata tunda mun zauna mun yi kiyasin cewa idan mai harkar kosai ce ba ma awara ba don da ka sai kwanan wake 2 ka sai man gyada ka sai mata matsami ka sai kasko ka sai mata mulu ka sai mata gawayi ka bata to kai lissafi duk wannan abin faɗan da kake lissafi a naira 4,800 muke lissafi za su kawo to in ka ba da naira 4,800 nan ka bata 10,000 da take nema wannan ranar 5,000 da wani ba tattalirin na iyayenmu mata ai ka taimaka mata da yawan su suka zo nan in ka gan su da sai ka zubar da hawaye saboda kasancewa suna da bukatar wasu su za ga iyayen marayu ne wasu za ga babu mazan ne ba ƙarfi wasu ma babu ma mazan da su taimaka musu so wannan ya sa mai girma gwamna ya damu ya ce a kokari a kawo nan kuma Allah da faru wannan shine ne lambar da aka saka kenan farko kenan kuma Allah yadda muna sa rai haka abin zai dore ana yi yanzu ga shi kaga yanzu musamman wannan ishu da aka yi na registration din nan ka taimaka wa duk wanda yake kokarin ya assessin wannan bakin nan na CBN ko na duk wata dama da CBN da gwamnatin tarayya za ta bayar sai kana da account sai kana da BBN to kaga nan gashi mun samu musu kaga a kalla ba kasar ba ka rage mu mutum damuwar kashi kusan 50 daga cikin 100 na process din da zai so wannan yes sannan kuma in addition kamar yadda na gaya maka gwamna ya ba mu dama ya ba mu approval kusan sati 2 da suka wuce ya yadda mu wannan abu a cikin bukatun da muka kai masa muna so a ba mu dama ya zama ku faɗaɗa business clinic na zuwa ƙananan hukumi 44 ya ba da wannan dama ya yadda a yi yanzu haka zancen da nake maka muna da ongoing meeting da muke yi tsakanin da girma sakataren gwamnati da magajin garin gaya da sa da ssa na sme muna da permanent secretary su muna zama ana fito da modalities ya za a yi abin ya taking up zuwa kananan hukumi 40 irin wannan business clinic da irin wannan buɗe accountin da ka gani a nan gwamna ya ce yana so ya sauka kasa har kananan hukumi 40 domin baya sha'awar mutumin da ke doguwa don zai nemi irin wannan abubuwan ya zama sai ya taso ya zo cikin gari ai kokari a je so wannan kaga nasara ce babba kuma sannan ya sa ne mana maganar duk wanda ya zo barin aiki in ya kai shekara 30 in ya rage masa 'yan watanni ya tafi ya ba mu damar mu gayyato su zo a wayar musu da kai yadda za su yi rayuwa bayan barin aiki ya za su koyi sana'o'i ya za kuma su koyi abubuwan da za a yi bayan barin aiki wannan na biyu kenan sai na uku shine maganar ya mana alkawarin duk empowerment da za a yi wanda aka gan shi a nan business clinic din zai samu wannan dama a cikin wannan da shiga yes alhamdulillah da like I said assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah sai suka gada mai kin zo lati amma sai dai su baki wanda muke bari ba ku da yi ba shi a'udhu billahi samii min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim
the Senior Special Assistant to His Excellency on SMEs, the Senior Special Assistant to HE on Student Affairs, my Director and other staffs of my Directorate, the friend of the Directorate, Alaji Idris Kanwa and his team, gentlemen of the media, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm really delighted and overwhelmed to express my gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for showing us a memorable occasion like this. If you refer back 2 months ago, we were here on the opening of the commissioning of our business clinic, establishing our business clinic here, authorized by His Excellency the Victor of the Prime. So, out of his good wisdom, support, and motivation, we are able to reach where we are today. In fact, the business clinic gives birth to even inviting the bank. We have collaboration with the First Bank. You can see they send about 10 staff to come here and register our team members and members that visited our clinic free of charge. So we are going to register them, open account for them, so that easy assessment of these loans by the CBN. Then they will have the BVN number, because part of the criteria of CBN to assess any loan, you must have the account number, BVN, and other requirements. So His Excellency now sat and think that, okay, what do we do to cushion the effect of this hardship that our people are, especially when visiting banks in opening account. We now tell him that an arrangement has been done with the First Bank, which he appreciates, and today is the takeoff. You can see clearly how people responded. At least we invited about just 50 out of the 13,000, out of the 16,000 something we have registered with us at the business clinic. The 1,600 patients we are able to see the consultant. Part of them are what we invite just 50 to come and start the takeoff with them. But you can see we invited 50 out of them, but look at, there are more than 100. But we are equal to the tax, because the staffs